Sau da yawa sai kun haɗu da mutum sai ya ce ma kash, ai wallahi na manta. Shin kana manta mitin ko kuma wasu abubuwan da za ka yi? So ga yadda za mu yi amfani da technology mu yi maganin waɗannan matsalolin. Kamar yadda za ku gani a wayana, na buɗe Google Calendar. Wato idan ba ka da Google Calendar kana iya zuwa Google Store ko kuma App Store ka yi downloading ɗin Google Calendar. So kamar yadda za ku gani yau 8 ga wata, a ta gefen dama za ku ga ya rubuta awoyi na rana, sannan kuma a sama za ga ya rubuta 8 ga wata yau Juma'a ga watan Mai. Idan ka duba a ƙasa kuma za ga cewa akwai plus. Wannan plus ɗin idan ka danna shi zai nuna ma task, event. Yau za mu yi magana a kan event. Alal misali an gayyace ka ɗaurin aure ko wani meeting ko kuma koma me dai. So ɗaya daga cikin hanyar da aka bi ka iya creating event shine. So yanzu zan iya zuwa ga watan Mai ɗin nan in danna shi. In na danna shi zai nuna min ranakun, sai in zaɓi 22. Da na zaɓi 22 sai in danna shi kuma saman ya rufe. Ƙarfe nawa zuwa ƙarfe nawa nake da mitin da shi. So waɗannan layuyyukan da na gani zan iya danna wurin da hannuna. In na danna sai in rike in ja shi ƙasa. Tun daga bakin ƙarfe 4 da na danna har zuwa ƙarfe 7 ko kuma har zuwa ƙarfe 6 kaga ya nuna min layin. So ina sakewa zai buɗe min nan. Nan da ya buɗe min sama za ga add title. Sai in rubuta meeting ni da Sani. So yanzu da na rubuta meeting ni da Sani sai ɗaya abu na gaba da zan yi. So a ƙasa idan na duba akwai add guest. Add guest wannan idan ina da wani wanda yake son gayyata a meeting ɗin wataƙila ba ni kaɗai ba ne. Shi ma ina iya sa email ɗin shi zai tafi ya tunatar da shi. Shi ma zai samu kalanda ɗin. Idan video conference ne kuma ko kuma video meeting ina iya ce add video conference. Wurin zai sa link na video. Sannan akwai location. Alal misali mutum ya tura ma da wurin da za a yi meeting ɗin. To nan kana iya sai ka rubuta location ɗin. Idan ka danna wajen location ka rubuta, sannan a ƙasa za ka ga 30 minutes before. Wannan yana cewa minti 30 kafin meeting ɗin zai tunatar da kai. So amma kana iya ka danna wurin ka canza. A'a, wataƙila minti 30 ba zai isa ba daga gidanka zuwa wurin. Awa ɗaya ne sai ka sa awa ɗaya. Ko kuma kana son ma ka canza minti nawa kafin lokacin kana iya ka danna wannan custom wanda za ka iya zuwa ka zaɓi kai yanda kake so ya nuna ma. So ba wai dole sai minti kaza ba. Kana iya ka zaɓi rana ko mintuna saboda akwai hours, akwai days, akwai weeks. So duk dai yanda kake so. Alal misali kana iya ka ce kamar in ce minti 10 kafin lokacin sai in ce done. So ina danna ga ya ce min 10 minutes before. A ta ƙasa za ka ga akwai add description. Tattaunawa kawai ko kuma tattaunawa da kai da wani. Shi ma na rubuta a description. So wannan na riga yanzu na yi creating event ɗina sai in yi saving. Da na danna save yana zuwa kaga ya sa minti ni da Sani wannan watan 22 daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6. Wannan zai taimaka maka wajen tsara rayuwarka da kuma rashin mantuwa. Da haka Allah ya sa ya amfane mu sai kuma wani lokaci.